Bambancin da ke tsakanin ilimin maganin bature da na musulunci. Mai magana Dr. Raj Abubakar, MD kuma CEO na cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya wato Darith Thaqafa. Abinda ake nufi da maganin musulunci shine abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wahayi. Idan mai karatu ya fahimce ni, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana samun iliminsa ne da shawarwari daga Allah kai tsaye. Idan muka dubi likitoci su kuma suna samun nasu ilimin ne daga hanyoyin bincike, wanda yake hanyoyin binciken ma wasu gwaji ne, wasu ana samo su ne daga wasu irin principles, ma'ana wasu ɗabi'u da ake gani daga dabbobi. Misali na ɗaya da zan baku, mage ta ci wani dabba mai guba, sai magen ta je ta samu inda aka zuba man zaitun, sai ta je tana lasar wannan man zaitun ɗin. To yanzu anan likita principle ɗin ka'idar da zai ɗauka a nan shine maiko yana kisan guba, amma maikon na zaitun. Sannan likitan sai ya je ya shiga cikin laboratory ya bincika what are the characteristics of olive oil, wani irin sinadarai ne man zaitun ke ɗauke da su. To in aka gano waɗannan sinadarai sai a nemi irin su sai a haɗa magani, sai ya zama duk wanda maciji ta sare shi ko kunama ta harbe shi to ga maganin. To yanzu kun ga wannan ba wahayi bane, daga dabbobi ne likita ya koya. Misali na biyu, haka kuma sau da dama akan ga maciji idan ya fito daga ƙasa idanuwan shi sun rufe baya gani, sai ya tafi ya samu garahumi ko ya sami bini da zugu, sai yana goga idanuwan shi. Daga nan sai likita ya je ya ɗabi garahumi ko ya ɗabi bini da zugu, ko kuma ya je ya ɗabi duk wani irin wannan ganye da ya ga macijin yana goga idanuwan shi a ciki, sai ya duba sai ya gane wasu irin sinadarai ne a jikin wannan ganyen. Daga haka sai ya yi ƙoƙarin samar da wannan sinadaran, sai ya sarrafa su ta hanyar zamani. Shikenan sai ya fara ba da su a madadin maganin ciwon ido, ko maganin dindimi, ko maganin makanta, ko maganin hakiya. Wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyin da likitoci suke bi. Misali na uku, haka kuma sai likitoci suka fahimci cewa sun lura tsuntsu ya tashi cikin damuwa, sai aga ya je yana tsotsar ruwan teku. Daga haka shi kenan sai aga ya zama kazar-kazar, sai likitoci su sami ruwan teku, sai aga menene a cikin ruwan teku, wannan ruwan gishirin wani irin sinadarai ne ke ɗauke da shi. To shi kenan duk lokacin da aka sami wani mai matsala sai a yi amfani da wannan ruwan tekun, in ma ta hanyar sha ko in ma ta hanyar zuba shi ta hanyar jijiyoyin jiki wato drips. Wannan shine hanyoyi da likitoci na zamani kaf ɗinsu suke samun iliminsu. Abinda nake so in nuna wa mutane a nan shine bincike na ilimi ana iya samun kuskure. Shi yasa a da can baya suka gano mahimmancin a bawa yaro madara da kuma nuna cewa kuskure ne a bashi nonon mahaifiyarsa, da yake sun gano hakan ne ta hanyar bincike, sai kuma suka gano kuma kuskure ne. Ashe bincike yakan zama akwai kuskure a ciki. Ana nan kuma sai ta hanyar gwaji, ɗebi kaza ka gwada ka sha, mai maganin gargajiya sai ya rinka bayarwa, sai likita ya ce bari ya bincika ya ga abin da mai maganin gargajiyan nan yake yi. Don haka sai likita ya ɗebi wannan maganin gargajiyan, bai daɗa ba bai rage ba, sai ya mai da shi ta hanyar fasahar zamani, sai ya barbaɗa mishi hoda wato powder, ya zama ja ko yalo ko fara, sai a mai da shi kwaya-kwaya. Shi kenan fa kawai kuma ake ba da shi akan irin matsalar da wannan mai maganin gargajiyan yake badawa. Iya abin da likita ya yi a nan ya tace ne ya gyara, ya zuba shi a wani robobi yana bayarwa. Wannan hanyar ana kiran shi da tajruba. To sai kuma ta wannan hanyar da ake iya samowa ta hanyar dabbobi ko makamantan haka. To duk wani karatun likita da duk wani ƙwarewar likita baya wuce ɗayan waɗannan. Shi yasa kuke ganin akwai matsala tsakanin likitoci da pharmacist, domin sau da dama likita zai ce a yi amfani da magani kaza, amma idan aka je wajen pharmacist sai ya ce dalla ka ji sakarai, ba wannan zaka sha ba, ga wanda zaka sha. Me yasa? Saboda duk ya faru ne ta hanyar kiyas. Hatta wani abin kawai zai yi shi ne a cikin kwakwalwa ya ɗeba ya baka. Sai kun fahimci abin da nake nufi shine za ku gane bambancin maganin bature da na annabinmu masoyinmu yayyan halitta sallallahu alaihi wasallam. Kun ji yadda likitoci suke samun karatunsu, suke samun iliminsu. Yanzu don Allah da wannan ganyayyaki da suke haɗawa, ta ina za ka haɗa shi da abin da Allah yake wahayinsa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Zai yi su haɗu? Nasu iya wannan hanyar suke samun iliminsu, shi kuma wahayi kai tsaye ne daga Allah maɗaukakin sarki.
wanda babu mai iliminsa, asali ma kaɗan ya san mana, wanda kowa ya san Allah shine mafi sani da hikima akan komai. Daga cikin likitoci musamman na magabata akwai waɗanda ta hanyar mafarki abin yake zuwa musu, suna amfani da mafarki musamman magabatansu. Ta ina za a haɗa waɗannan hanyoyi da makamantansu da wahayin da Allah yake yi wa manzansa kan cewa kaza zai amfanar, kaza zai cutar, wanda annabi duk abin da zai cutar ba sai ya hada da wata na'ura ba, kawai zai gano kaza zai cutar. Su kuma likitoci sai da suka bincika akwai cutarwa game da rashin amfani da nonon uwa, akwai wasu sinadarai a cikin ɓargo da cikin kashi waɗanda ba za su taɓa samuwa ga ɗan da ya rayu akan madara ta zamani ba. A wannan munasabar ce zan ba da wata shawari, watakila Allah ya isar ga wanda ya so daga cikin bayin shi, matan da suke ɗauke da cutar ƙanjamau in sun haifi 'ya'ya don kar su sha nonon uwar su kamu da cutar. Zan kawo muku wata rana insha Allah, amma yanzu mu'ujizar alkur'ani nake son nuna muku. Abinda nake son in kai gare shi shine da a gina yaron akan madara, to gwanda a kai shi ga wata fatawar ta alkur'ani, sai wata ta shayar da shi wannan yaron. Wannan alkur'ani ne ya kawo, madadin ku zo kuna ɗirka mishi madara, a sami wata macen tana shayar da shi ana biyan kamar yadda alkur'ani ya ce. Haɗari ne saboda uwar shi tana da ƙanjamau, idan ya sha nonon to shi ma ya sha ƙanjamau kenan, domin nonon hukuncin su ɗaya ne da jini. Shi yasa aka ce idan ya sha nonon wancan to jininta yana gudana a jikin shi. A ƙarƙashin wannan to da a bashi nonon gwanda a ɗauke shi a kai shi a bashi nonon wata, ko a ɗauko ta ta zauna a gidan ana biyan ta, kuma ya fi sauƙi, kuma shi ne daidai, kuma bayi da haɗari, domin adadin kuɗin madarar da za a kashe a wata idan aka ɗebi wannan kuɗin ana biyan wannan matan, ita ta more, kuma shi yaron ya samu ginin halitta irin wanda Allah maɗaukakin sarki ya nufa. Allahu akbar. Wannan duk ina son mutane su gane ƙarfin wahayin da Allah yake yi wa annabi. To yaushe za ka haɗa wancan hanyoyin nasu da wanda Allah yake saukar wa manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam? Irin likitancinsu idan ka haɗa shi da irin likitancin da Allah yake yi wa manzon shi wahayi a kai, to likitancin annabawa ya fi nasu. Kuma hanyoyin da annabawa suka zo da magani shine hanyar da yake warkar da cututtuka, kuma hanyoyi ne wanda mafi girman likita bai iya tunaninsu balle ya shiryu zuwa kai, domin ba da jimawa bane likitoci suke dariya idan sun ga ana shan zuma, suna kyamar zuma. Ba da jimawa bane idan aka ce mace ta haihu a samu zogale a dinga dafa mata tana ci tana shan ruwan, sai suna dariya. Amma yanzu dan boko ne zaka ga ya shuka zogale a bayan gidan shi, da safe ya ce a dumama a kawo mar ya fara da shi. Ina bokon tuni ya aje ta a gefe, ya dawo gaskiyar kan wahayi. Saboda haka manya-manyan su hankulansu bai kai ga sanin ilimin wahayi ba, haka jarabawar ilimin likitoci bai kai gare shi ba, haka kiyasin shi wato a binciken shi bai kai gare shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu daga cikin ilimin likitancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine bambancin tsakanin ilimin su da namu na musulunci. Daga naku Dr. Raj Abubakar, shugaban cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya wato Dar Thaqafa.